umma na Fatima ya mukarrima ba a kai ku girma ba umma. Salamu alaiki ya mukarrima ba a kai ku girma ba umma. Ya jalla wahidi zulmulki Allah ka taimake ni, sarki mai isa har jinni lam yalid ka agaje ni. Allah na sani inda har na tauhi zuwa gare ka za ka bani, don Allah rabbana so nake na waƙe ummul husaini. Umma ya mukarrima ba kai ku yi salati mukammali ka yi wa sarkin ma'adaji, yi wa ruhul harufina tajallinka Allah Ubangiji. Markazul fuhumiya na can saman sama labbai ka yaji, rayuwata na bar maka annabi Muhammadu ka kula da ni manzon Allah. Ya Rasulallah Allah samun da alihi da sahabban annabu ba zan ragewa, da waliyai ilahu har da sharifan annabu ba zan cire ba. Allah har da Imam Hussein da Zainabu ba zai yi rufewa. Labai kamai kama da Muhammadu ba ni ba in ji babba annabi Muhammadu. Ya Rasulallah kai ku girma ba bara illa da bana gaida Muhammad Tijani kaji bawa. Ya sharifi jinin Rasulallah ya Ahmadu kawai na duba, kayi taka wallahi bayi sun gaza aikin ba sa iyawa. Kudubul fardu jami'il fardu ba zai yi rufe ba. Lafiya dai lafiya dai. Sallama ga gausul wara da kare maganin yagu, sallama ga gausul zamanin uban harufai maganin tsagiru. Sallama ga babanmu matabbatar mu gada mazanya hagu, inna ni ma matarani gausu ba dai mutum ba. Ya mukammali ya babanmu ni da kai na dogara ba wai da wani can ba. Shehu na mallaka maka komai na bazan rayuwa da kai ba. Shehu ko jaki ya so ka ina san sa ba zan gujewa, wanda ya ƙi ka Shehu Isa kuwa ba zan je gararwa. Shehu san ka nake Shehu ba wai da wasu. Maulana kula muni so nake na waƙe babbar gwanata, bintul izzi sirrin nubuwa salama alaiki ya garkuwata. Mai kama da annabi Muhammadu ke ɗaya ce ya uwar halitta, na ba ku komai fida ku abi ummi da koman mu mawa. Umma zinatin lahadarat sanne da war haka ya gatan halittu, waye kai ki waye ya san kya aya umma mu gatan matattu. Ya dalilin samuwar mu faɗi mafuwar halittu, zauna lau abinki ya ummu su guɗanu ba a kai ku girma ba umma. Ya mukarrima ba su san ki ba. Assalamu alaiki ya bismillahir rahmanu umma. Assalamu alaiki ya gatan maragata aya azima. Assalamu alaiki ya kalbun nabiyu ya zara mama. Salamu alaiki sirrin da ke cikin sayyidul wujudi umma. Yar annabi Muhammadu ba a kai
na duka gaban kiya jasadin Mahamudu barka da sauka ya fauƙal muƙamin sirrin mimun da ha'un sannu da sauka lafiya dai zara umma ɗanki na kiranki umma dan girman rasulallahi umma dan Allah ku kula da ni umma na duba na sani kuma kin san me yake zuciyata umma ku yi min da shan ku dan Allah ku tsare mini zuciyata umma dan sayyadi Aliyu ta kofin Allah ku bani gata tabbatar da ni akan aikin in kuka bar ni ba zan iya ba kuma ba ni da kowa kuma ban da ku ja zuga ki ja mu je umma mu ba zan rayu ba da ke ba umma yanda nake ta zanka a raina baki ba zai faɗo ba kin wuce azima yanda ake jinki kin kuma la ilaha illallah azima girman kina da girma umma ya mukarrima ba kai ku girma ba fa ni dai na sani wallahi banda ku babu kuwa Allah bai taɓa yin halitta ya ku ba girman ku ya fi kowa ku ne nan silar samuwar halittar Adamu tun babu kowa garkuwar Nuhu ya salamar Ibrahimu girman ku ne nan ya mu'azzima umma ni dai so nake ku tsaya min a dukkanin baina banda kowa bani da komai a duniya banda ku muƙama kin sani wallahi umma bazan tafi gun wani na je na zauna na san ku ne kuke mun wallahi ba zai yi in guje ba umma dan Allah ku kula da ni umma kuma ki gaya wa makiya dan Allah daina takura ni banda kowa bani da komai amma so suke sa hallaka ni nema na suke yi da sharri batula so suke wai su karni umma wallahi ba ruwana da su ki boye ya azima dan Allah umma ki bani da kowa umma babban bakin cikin su wai yaran nan ya akai ya girma ya tarawa ya tsaya masa waye shi a idan al'umma ba su san ba ni nake ban san yaya ake yabon ba wannan wacce irin masifa ce ummatan Allah ki tausaya mun dan ma ba zan iya ba dan Allah umma agan in dai aka titse ni na rantse da ilahu ba zan iya ba ni na san ba ni nake ban san yaya ake nake ba kawai dai ji nake ina san annabi Muhammadu ba zan rufe ba kuma ba so irin na kaune nake ba wallahi mai gidana annabi Muhammad ya Rasulallah almaru ma aman ahabba ina karmi naja ana fada mun duk abin da bawa yake so yana a tara ake gaya mu tun daga nan ni kwanajji manzan Allah nake so ana faɗa mu komai na samu yi nake yi buri na yabi mai gidana annabi Muhammad ya Rasulullahi amma wani so yake yajuwa kai ya hana idansa bacci dan Allah dan uwa mu daina hakan mu koma ga mahalici a dala duniya ba za ta yi mana komai ba illa abinci dan uwa mu riƙe Muhammadu Rasulullahi zai ba mu komai ba wani sawa wallahi kaunin makiyayi annabi Muhammad
Faduma don Allah ki kai ni Madina na gaishe da mai gidana. Kuma kar ku bari na ƙara sakan dan Allah ku taimaka mun. Zara banda ku babu wanda yake mana, na tuba ummuna dan girman Annabi Muhammadu. Umar ki kai ni gun mai gida na manzon Allah dan Allah.